Zamfara ta yi tsabgamci mun gode ma. Shekara biyu mulkin ka ba wanda ke kokawa. Gwamna Dauda sannu gwarzon guraza baba. Zaki na wuri ya mai maganin dolaye. Alo, aliji tamburin sun tashi daidai ina godewa. Lahiyayyen gwamna ne yanzu zan wasawa. Gashi ga dufutin shi ma ni gwanin burgewa. Yayin su Kabiru Gaushi abun nunawa. Miraye jaha cikin ilimi da kwarewa. Mai gidan SSG nau da bai kasawa. Uban gidan Lugga hash da bai kwashewa. Na Ahmad Yandi gwamnan mu mai haskawa. Kai kudan taba ma gwamnan mu mai kishin mu. Na haka na ji kuwa kusan tafawa. Na ta haka na ji tafin ku baya fitowa. Kai ku tafa masa tun da dai bai kasa ba. Hayya! Ga Baba Dauda, Na huri ya mai mutunci barzo. ga Baba Dauda, Mulkinsa an kabarcin kanzo. ga Baba Dauda, Ya kore jairai baki ɗai. ga Baba Dauda, Dolaye 15 yan APC. Guda mafara guda maradun kun san shi. Guda abakura ga na ƙaura kun san shi. Akwai biyu an kaɗan tsafe ma kun san shi. Akwai tulluƙin shinkafu sarkin nishi. Kwaikwayensu na bungudu yana fama haushi. Shidda na a garin Gusau na faɗiwa bashi. Yanzu jihar mu ai an buga an kwashe. Gaba ɗaya sun kwashe 'yan kayansu. Guda kake gona kai ɗaya a shekafi su. To wanga mai jalin gwanne mawaƙin Dauda ne. Sabon malam ne. Malam Abubakar na kwada. SSG yace na gaida gwamna na yaba mai. Alo yawwa. Zamfara ta yi tsabko ina ta gyaru. Matsala ta tsaro ai kana yin iyakar yinka. Shekara biyu mulkin ka Dauda muna godewa. Da jami'an federal kaya askarawa a jihar ka. Kwazo Dauda na walƙala ne a yabawa. Bangaren lafiya gwamna ai ya inganta. Zamfara ta yi tsabko ina ta gyaru. Asibitin ƙaura gamja ai ya gyara ta. Asibitin bukuyin gwamna ya gyara ta. Asibitin gunni ma gwamna ya gyara ta. Asibitin mafara ai Dauda ke gina ta. Asibitin anka gwamnan mu ya gyara ta. Asibitin zurmi gwamnan mu ya gyara ta. Asibitin tsafe gwamnan mu ya gyara ta. Asibitin shinkafi ma ya gyara ta. Asibitin muru gwamna Dauda ne ya gyara ta. Asibitin bakura gwamnan mu ya gyara ta. Asibitin maradin gwamnan mu ya gyara ta. Asibitin birnin magaji ma ya gyara ta. Ga Gusau specialist da ya inganta. General hospital Gusau ya sabunta. Magani kuma kyauta. Fannin lafiya ba korafi a jihata. Shekara biyu mulkin ka Dauda muna godewa. To mu je fannin ilimi gwamna bai kasa ba. Kwazo Dauda na walƙala ne a yabawa. Kai mu je zaka zinan Gusau kudan duwa. Mu je poli mafara akwai lamba. Dauda. Ga State University bai sayawar giwa. Dauda. Kastar Kalo na ji tsafe gwamna ya duba. Dauda. Ga School of Nursing Gusau akwai lamba. Dauda. Yaya almajiri su
suka turawa